ka san wani mugun dan iska ne, talauci ne yake rage barakin. Kaga mutum ya kashe siyo mala. In a Ingila ne wallahi sai an buga ka jarida. Ku yi haka da hannunku. Duk wannan masifar da ake ciki a ce a buɗe hannu ka je toje ka. Ko ba ka neman wani abu a gun Allah ne. To ku yi haka da hannunku. Idan liman ya ce wala dalu me ake faɗa? To addu'a ta farko za mu shafa. Allah tun mutumin da ya buɗe hannunsa haɗarin mota, haɗarin keke, haɗarin babur, haɗarin jirgin sama, Allah ya kare musulmi. Abin hawa tun da kan silifa har zuwa kan jirgin sama, Allah ya samu rabu da shi lafiya. Sannan addu'a ta biyu za mu shafa wannan gari na Babura da kewaye, Allah ya ƙara wa garin albarka da nasara da ci gaba don albarka Annabi Muhammad da sarakuna masu kuɗi talakawa na garin. Allah ka buɗe kuwa da matasan don albarka Annabi Muhammad. Sannan addu'a ta ƙarshe za mu karanta addu'a mu shafa, amma kada kowa ya sa rai a cikin addu'a ƙarshe. Mun sadauka wa iyayenmu. Ko mu rabu da su. To ku yi haka. Ba kuma Qur'ani zan bude a ga haske ba. Idan ka ji mai wa'adi yana ban bude Qur'ani a ga haske, maza ka bago hasken ku aka. Shi kansa Qur'anin ai haske ne nuran ala nur. To ku yi haka da hannunku. Abin da ya sa malamai suka ce mai addu'a guda uku duk inda muka taru. Idan kai addu'a ta farko ka shafa, wani hannu ne wannan? Shedan ya rike ta a hannun dama. In kai addu'a ta biyu ka shafa, shedan ya rike ta a hannun hagu. Da za ka fidda kiwa kai addu'a ta uku, saboda haske da walƙiya, in kai sama, shedan zai sake din ita fa kamo ɗaya. Yana gudu tana gudu, kafin ya kamo addu'a ta tafi ga zatin Allah. Kan idawo bi ma duk sun tafi. To ko a nesa kake buɗe hannu, da ku buɗa mai je ka. Ku yi haka da hannunku. Allah duk wanda muka shafa addu'an nan guda uku da shi, Allah ka shafe min zanafansa da na iyayensa ba ku ce komai ba. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana talauci, Allah ka ba Najeriya zaman lafiya da jihar Kano da kewaye gaba daya. Duk inda wata musifa take a Najeriya a ƙasar musulmi, Allah ka sassauta ta dan darajar Annabi Muhammadu. Kowa fa ya sa bukatarsa ku buɗe hannu. Matasa waɗanda suke buɗe, Allah ya ba su nasara wajen jarabawa dan albarka Annabi Muhammadu. Allah ka ba su aiki wanda za su taimaki addinin musulunci dan darajar Annabi. Kowa ya haka. Allahumma Allah. Buku ce komai ba. Allahumma labbaika Allah wa asharaka azimu Allah wa yasdinaka Allah wa jabaratunaka Allah wa quwwatuka Allah inna ma amruhu idza arada shay'an an yakuna kun yakuna al-fatiha. Allahumma rabbana buku ce komai ba. Anzil alaina ma'idatan min as-sama'i takunu lana عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا يا الله وارزقنا يا الله وأنت خير الرازقين على الفاتحة. to musulmi duk mai sausan uwa da uba iya wanda ita da zama da tsohuwa da tsohu to ku buɗe hannu za mu tana iyaye. Dan ni yanzu haka mahaifina ina kabari iri na anan mun fiɗa kuma ni sabon maraya ne dan akalla ubana shekararsa ɗaya da wani abu a cikin akbari. Iri na suna da yawa mala. Ko mu da bada iyaya. To ku yi haka da hannunku Allah ya saka wa iyaye mu da alheri. Malam iyaye sun sha wahala. Ni fa ban iya tafiya ba sai da uwata ta koya mu. Zama ma haka wallahi ban iya ba ta mata ce ta koya mu. Mu ma haka jama'a. Ni fa har rawa take mun saka masa shanka. To alhamdulillah saka masa shanka dan bala saka masa shanka. Yanzu na fa karfan masakin harwa a zidan kana tsakiyar kurɓar rama barka da zuwa kana tsakiyar kurɓar nono za ka garɗa masa cizo a nono in ta tunkule hannu za ka dake ka da ta yi dariya wai dariya ka sai ta ba ta dariya ya ta ma ta dariya saboda tsabar soyayya ka girma ka sha wujiya ka sai san ma aka yi ma ka zama barawa ta sai san ma aka yi ma duk tsufanka da za ka ga da uwarka mahaifiya sai kaga tana motsa fara za ta baka wai ka dan kurba ta da dadi ko ɗiban yaɗiya baba ka take ta fi Maryam Abasha ko ya san masai ubanka yake ya fa tiku guntun gatarinka to ku ya haka da hannunku aje ka sai na rage je ka ta bayan sayin burka ba je ka a hankali na ka sai mu ma mu watsi to kai je ka mu za mu ta na gyatuma duk abin da kai ubanka wallahi tallahi sai ɗanka ya ma. Ko ba kawai babanka ya ce sabo a yi rawa awaki siya sai kai haka.
rai yayi ne to ku zura wa yaron wannan sai ka haifa ɗa ka ce a tafi gona gabar ita tafi ta arewa ta fi kusa da gari ko da sha wiwi shi baba ya ba wani hegi malam da Allah ku bi mutum ya ce ba wani hegi kuma ku bi ina jin duk abin da kai ubanka wallahi tallahi sai ɗanka ya ba kanga wani mutum ya zo gun annabi Muhammadu ya ce ya annabi ja ta mata ta tsufa saboda bala'in tsufa a kwance take ba haya in wanke mata in sa mata sutura in fesa mata turare ta dinga ƙarfi lokacin aikin haji in saba ta a kafaɗa in je in yi ɗawafi in dawo da ita sai da na shekarar 10 ina mata haka da tsufan ya kai tsufa ba za ta iya tauna ba hanta za su yi in tattauna in ba ta mamali in goga mata goro yana tsugunnan a gefenta sai ta yi bacci in je in kwanta shekara 10 ina mata haka amma ta da su na